Asada alai ashabu harjadu garashi manzo nasr al-anbiya aida kina na sharifiya so garfikin manzo mai duniya sanki ne jagorar rayuwa yadda dani kairul anbiya satanya shanai ba su da mandadi kamar su shauti jani mahadi burama in yanzu ji yalmai nadi da shauda hirbauci amun dadi sanya bun kairi ya inta fadi sarauniyar matan duka duniya salam alayki ki mini lamani inta fadarki a kowani zamani abur fada ke idan mu yake gani dan Allah yarda da ni ki tafi da ni koyaushe sautin ki ya iso mini rayuwa kan hakan na kashin wuya a gaida ki na nan sharifiya so garfikin manzo mai duniya san ki ne jagorar rayuwa yadda da ni kairul anbiya umma abiha annabu ke kira ku daka ta zanyi muku fassara ma'abiyar babanta in kullura domin kulawar ta kun kairilwara kairiya sai ya dame nasara babu kamar nana duka duniya matar aliyu sadauki jarumi dodon arna mesa su zulumi shi baya hudda da dukan zalumi sun saka yesu ya sa su cikin rami ali sadauki ne gagarumi abu masarun da husainu gaba daya a gaida kina na sharifiya so garfikin manzo mai duniya san ki ne jagorar rayuwa sauka gatan madina gatan yan maka shayar da nilwan bege duka gane da sauri gunki na zaka gane da jina na fansar duka gare ki umma na na sharifiya da alfarma ko me kika ce shi ake ba gardama mala'iku ma ke suka lallama Allah ya daga matsayin ki jaruma uwar mu'minin da ke duka duniya a gaida ki na nan sharifiya so garfikin manzo mai duniya san ki ne jagorar rayuwa yadda da ni kairul anbiya duka mata kin wuce gaba ba ai kamar
ki ba ba za ai ba a duka yaya ki wuce gaba nana zara banga kamar ki ba alima zara u sharifiya Na kama hanyar tafiya ni da ku hanyar wannan ku ni yau na sake rahamar bayi ku ne kuke a gaida alin nana sharifiya a gaida ke nana sharifiya so karfi kin wanzo mai duniya san ki ne jagorar rayuwa yadda da ni kai la anbiya shayar da ni ruwan ilmai na ku na taron baiwa ya zo muku ya alwaiti ni da ina san ku na sallamar rayuwa ta dukuwa ku a duk musulmai dole ya so ku saboda mun zo nasarul auliya ba ina ki ba baba ki ne mabudin rama umar ki ce gani ya na'ima abani nana a koko na tsuma bita yi manzo na biyu la anbiya a gaida ke nana sharifiya so karfi kin manzo mai duniya san ki ne jagorar rayuwa yadda da ni kai la anbiya da fila na zunubi ya rafi Bitahi khair la alami rahimi wa zunniya ilahi la alami ilman wa aqalam wal waraki wa fahimi ilman min induka bitahi mahi khair la anbiya ka bada ma ta salla alaihim wa sabihi wa zurriyatihi wa nasbihi wa jirai ya rabbi salla alaihi bila ma adadin wa anta salla alaihi bila kin a gaida ke nana sharifiya so karfi kin wanzo mai duniya san ki ne jagorar rayuwa yadda da ni kai la anbiya rabu ilmu wa nabiu yahibbu nabiyuka wa alihi wa sahbihi kulluhu wa kullu man yahibbu nabiyuka ajnala jannati firdausin a gaida ke nana sharifiya so karfi kin manzo mai duniya